lagi cik ni. Buaya lagi sih. Kamu lo lain ya beri aku lagi. Kamu lo lain ni mana kau? Tiba aku kira beri kena apa? Wan soja ni je kena dia dia urim gunung. Ni nama kita orang soja ni kena nak kawal lagi. Soja kau kira dengan koru? Orang soja ni kaya. Soja besar soja ngopi. Apa? Muai muna soja dia. Na kashe sojoji sun fi na naye kai haba babu abin da kake tunani na soja da ban yi ba soja na kashe soja uku a bakin bodan Maiduguri ka duba turgiwa da kaga an yi tsakanin waran da Sumaila kai kake hada ni nake hada ta haba kai kake nan kake riri da kai kai nake nan maka tsoron soja haba ina nake jin tsoron soja haba mu da mu ne sojoji haba soja no muka kashe mun kashe soja huda a bakin Maiduguri haba nan bakin shiga birnin Guri na kai soja Allah aba agar kwana yi da sojoji soja Allah billahi ladhi la aba wakina aba yanzu aba sojoji no muka ya aba sojoji aba mu ai mu ne sojoji ai kasa yanzu an basar soji ko ina yanzu yawo suke saboda aba aba sojojin bansa an kariya kina da safi kuna zaki shan gama kai karka ma kato na karka ayu emetel karka ayu emetel an je emetel wallahi wa bisu wallahi